Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko dai sunana Haruna Tallami Fata, Saddaunan Samarin Arewa, ɗaya daga cikin masu yin fina-finan Hausa, jarumi a masana'antar Kannywood. Ina so ɗan yi jawabi ne ko kuma tsokaci ko jan kunni ga mutanenmu, musamman matasa 'yan Arewa. Shi yasa na ce wannan jawabi nawa sunan shi 'yan Arewa ya zama dole mu farka. Abin da yasa na kira shi haka shine muna tare da mutane wanda Allah ya yi za mu zauna a ƙasa ɗaya tare, to amma muna fuskantar matsaloli kala daban-daban, kuma wannan fahimta ta ne. Abin da na fahimta shine mutanen nan sun fito sun ce in Sars su ba sa son Sars, kuma Sars ɗin nan dole a cikinsa akwai nagari akwai lalatattu, yadda duk inda ka je a duniya sai ka samu nagari sai ka samu lalatacci. Shikenan tunda nake da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ban taɓa ganin rana ƙwaya ɗaya da aka ce an yi wani abu ko wani abu ya taso an ɗauki mataki a take a lokacin kamar wannan 'yan Sars ɗin ba. Me yasa aka yi haka? Saboda zaman lafiya. Mutanen nan ba su fi mu yawa ba a ƙasar nan, ba su fi mu yawa ba. Idan ka haɗa ƙuri'ar yamurai da yarbawa da south gabaki ɗaya a lokacin da aka yi zaɓe din ne musu ina son ya ce in ba su ba shugaba Muhammadu Buhari ƙuri'a ko ɗaya ba, mun fi su da ƙuri'a 400,000. To amma duk da haka su ne damuwa, su ne annoba, su ne masu ƙona ma mutane dukiyoyinsu a ƙasar nan. Kuma in Allah ya da yadda suke ƙona mutane dukiyoyinsu zai da faɗan suya su, saboda duk musulmi na gari an san shi baya son tashin hankali, kuma musulmi na gari mai yin sallah biyar baya son fitina. Zan ba da misali akan Sars. Akwai wani lokaci motata ta yi accident, ina da kes a police station, an karfi takardun motata saboda wani yaro ya ji ya buga min gaban motar har su glass din sun fashi, su ba a gama kes din ba, tafiya ta kama ni zuwa Abuja. Ina hanya ta Abuja sai sa suka tare, da suka tare ni suka ce ina takardun mota, na ce babu sai retention. Shikenan Sars din nan buɗe bakinsa, ka sato mota daga Jos za ka tafi Abuja. Na ce masa ni ba ɓarawo ba ne, kaka ƙara ce min ɓarawo, saboda in ka kula da su daga sun ganka da 'yan mota matashi sai wani hasada ya shiga. Daga nan zan fara hayaniya da shi, ya rantse min ya ce min in na yi hayaniya sai idan na gaya mai magana zai harbe ni. Na duba muhimmancin rayuwata a wajen masoyana da iyayena da 'ya'yana da 'yan uwana. Na tsallake na bi shi a hankali, na fito bakin titi, wallahi kankace wani abu motoci sun kai 5 wanda suka faka. A ciki akwai wani babban ɗan sanda ya tambaye ni menene, na ce Abuja zan je ga abin da yake faruwa. Nan take ya musu magana, yana ɗaukan motar sai Sars ya dace sai na ba shi kuɗi. Na ƙara duba muhimmancin rayuwata, na ɗauki kuɗi na ba sai ya ce bai mai ba, na daɗa masa. Na tafi Abuja a biya, na dawo na zo forest na sai ayaba ma iyalina, ya ƙara sa hannu a motata ya cakuma. Kaga fashi kenan. Wallahi ban ce mai komai ba, na ja motata na dawo gida Jos. Bayan haka wani lokaci kuma na bar Abuja zan tafi Kaduna, daidai inda ake fashi kusa da Jere, tare da abokina Honorable Abdullahi Abba Kagara. Kawai motar mu ta ci fuel pump, da motar mu ta ci fuel pump kawai sai muna tsaye sai na kira DPO'n Jere akan ya taimaka ya turo mana da fuel pump da yaransa don muna kusa da Jere. Kawai sai Sars nan suka zo suka ce me ya faru, na gaya musu ga abin da yake faruwa. Nan da nan suka rarrabu, wa'yansu suka je can, wa'yansu suka je can, suka ɗauki kwaba, suka ɗaya yake gaya mana cewa a nan wata kirkin na fasaka suna kallon mu, saboda haka dole ne su ba mu tsaro. Na ce musu a police za su, suka ce to sai dai su ja mu zuwa Jere, in ya so a gyara mana mota mu tafi.
shikenan bai fi minti 30 ba sai ga polisin da na kira Allah ya taimake mu sun zo da fuel pump da makaniki. Na ɗauki kuɗi na ba Sars din nan suka ce su gwamnati tana biyan su, saboda haka sun mana ne aikinsu ne, suka juya suka tafi. su kaga akwai nagari akwai lalatacci, kuma ita rayuwa haka take. Ba za mu ce Sars gaba ɗaya lalatattu ba ne, kuma ban isa mu ce gaba ɗaya nagari ba ne. Amma kun faɗi wannan magana, kun ce abandon ɗinsu saboda kuna hakin account ɗin mutane, kuna ma mutane yahoo. An ce an fito da wasu a lokacin, kun fito da sanannun jarumanku da mawaƙanku, kuna kona ma mutane motocinsu, kuna kashe mutane a ƙasa. Da wannan dalilin yasa nake so in janyo hankalin mutanen 'yan arewa, kamar yadda na bada misali a baya cewa ko da za su haɗu mun fi su yawa, duk da suna kiran mu da almajirai, mun haifi almajirai, da mu yi haƙuri mu gane cewa zagin shugaba ba shi da muhimmanci a rayuwa. Yanzu idan kana zagin shugabanka, sai shugabanka ya zama tsinanne, ka ce Allah ya tsine mu wani, sai wannan tsinuwar ta bi shi. To da tsinuwa ta bi shi, shi fa yana can fa bila ko yana government house da shi da yaransa, kai ne tsinanne yake shugabanta, wanda ni na tabbatar kuma na yi imani haramun ne zagin na gaba da kai wannan shugaba. Da irin wayannan dalilai nawa nake janyo hankalin mutanen kunci matasa da ya haƙuri mu daina zagin shugabanninmu. Kuma ni a yanzu na ji na fara son gwamnatin Muhammadu Buhari da dama. Ita rayuwa akwai kuskure, da ni ban kira Buhari da ma'asumi da baya kuskure, kuma ban kira gwamnatin da kuskure. Ina da wani misali wajen hankali da nake so wa mutanen. Shugaba Muhammadu Buhari ofis ɗin shi a Abuja yake kaɗai. Shi zai je Fatakot, shi zai je Maiduguri, shi zai je Sokoto, shi zai je Yola, a ce duk shi zai zaga ya dinga ba da tsaro, ya dinga kula da wayansu abubuwan. Ba haka ba ne. Duk wani babban ofis a ƙasar nan tamu ta Najeriya za ka samu ya janyo ya ɗaura ɗan uwanmu ɗan arewa. Ya sassaka nasu, amma ya sassaka namu da yawa. Shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji, shugaban ga duk akwai namu. To kamata ya yi su haɗu duka su ceto arewa daga cikin masifar da ake so a jefa mu. Kuma ina kira ga matasanmu mu kula da zagin shugabanni. Wallahi tallahi duk aƙidar da kake ciki, in ɗarika ne, in izala ne, in shi'a ne, in ina ne, ka je ka tambayi malaminka in har zai faɗa ma domin Allah cewa wallahi tallahi duk mai zagin shugaba, to idan shugaban nan ya lalace, wallahi tallahi shi ya lalace. Ba na manta wata kissa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da wani sahabi, sai sahabin suna tafiya sai sahabin ita godiyar da yake kai sai ba ta sauri, sai ya la'ance ta. Yana la'anta ta, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana juya sai ya ce masa ne, sake ta tafi, ku sauke mata kayan da yake kanta, ku barta ta tafi. Sai aka ce mai saboda ne, sai ya ce ai ya la'ance ta, kuma idan ta bi mu la'antar nan za ta iya gogan mu. Kaji fa wanda aka yi duniya domin sa, abin da ya ci. Saboda haka ina jan kunnen mu, ko kuma ina ba mu shawara da dan Allah mu dinga tana cewa namu cin kashin da gwamnatin Jonathan ta yi, duk abin da ta yi, baka taba jin mutanensa suna fitowa suna zagin shi ba. Mu kuma yanzu ba mu da wani topic sai zagin shugabannin. Me yasa ba za mu rasa addu'a? Allah ya shirye su. Da haka idan Allah ya tashi shirye su, sai Allah ya shirya mana su ji tausayin mu. Amma in ba haka ba ya ake so mu? Da wannan nake janyo hankalin mutane da wallahi mun fi karfin su, kuma wallahi tallahi bai cancanci mu biye musu ba. Ana ta boko haram. In za su tsaya mana, me isa tun farko ba su fito sun ce za su yi yajin aiki ko za su yi peaceful demonstration a kan boko haram ba? Ba a kidnapping ne a arewa? Yaya mutanen Sokoto, Zamfara, Gusau, Katsina duk za su yi da kidnapping
da ake fashi da makami, ko ba haka bane, ana ta revin ga Boko Haram duk muna fama da su kuma mun sa su addu'a. da wannan zagin da za ka yi a tisa mana mu matsa wajen yin addu'a. Allah ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take faruwa a arewa. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take faruwa a Najeriya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan masifa da take faruwa a duniya gaba ɗaya. Allah ka sa mu gane gaskiya gaskiya ce. Allah ka ba mu ikon gaskata ta. Allah ka sa mu gane ƙarya ƙarya ce. Allah ka ba mu ikon ƙaurace mata. Allah ka sa mu gane ɓata ɓata ne. Allah ka ba mu ikon ɓace mata. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na boko lafiya.